Assalamu alaikum jama'an channel, barkanmu da sake haɗa da kowa wannan sabon bidiyon. Suna na Sani, kamar yadda kuka sani na da Sani Boy TV a wannan channel na YouTube mai albarka. A wannan bidiyo na wannan kara kuma ina so in nuna muku yadda za ku na sa foto a jikin waka. Wannan wani abu ne mai sauki kuma abin da mutane da yawa suka sani, amma kuma har yanzu mutane da dama suna korafin ya za a yi su sa foton su a jikin waka yayin da waka ke yi. To insha Allah ku kalli wannan bidiyo daga farko har zuwa ƙarshe za ku ga yadda za a yi. Amma kafin nan ina mai ba ku shawara ku yi downloading application mai suna AudioLab ko Pro nashi, ko kuma ku yi downloading shi a Google Play Store. Haka ku yi searching na application mai suna AudioLab Pro. Idan kuma ba ku san da ku yi downloading shi ba, kada ku damu, a ƙasan wannan bidiyon na ajiye links da za ku bi ku yi downloading na wannan application mai suna AudioLab Pro, ku yi installing din shi. Sannan kuma akwai bidiyoyi da suka wuce a baya da dama akan application AudioLab Pro wanda suka gabata. Idan kun bibi sauran bidiyoyin da suka wuce a baya za ku kalle su. Kafin fara, kada ku manta ku yi subscribe a wannan channel din, sa'annan kuma ku yi liking na bidiyo, sai kuma kada ku manta da sharing din shi zuwa yan wada abokan arziki saboda su ma su karu, ba wai kai kadai ka kalla ba. To bari in nuna muku yadda ake sa foto a jikin waka. Da fari ka yi downloading application, sai ka installing, sai ka bude cikin application din kamar haka. Kana shiga cikin application zai kama yanayin cikin nan da kake gani, to sai ka bude inda aka rubuta mp3 tag ko kuma in ce tag editor da kuke gani, sai ka taba shi. Kana taba sai ka nemi wakan da kake so ka ɗora masa foto. Misali waka na farkon da kuke gani, sai in taba shi haka. Kana taba shi za ku ga ya kawo muku haka. A saman ku kula akwai inda aka rubuta no image, to wajen shi za ku taba. Kana taba zai tambaye ka a file ne ko kuma a text ne, sai ka zabi file na biyu. Kana taba wani file din zaka ga ya shiga da kai cikin fotunan ka, sai ka zabi wani foton da kake gani shi kake son ka sa a cikin wannan wakan ya kasance shi yake yi. To bari mu shiga gallery mu zabo foton da muke son sawa. Misali kamar wannan hoton, bari mu zaɓa wannan foton ku gani, sai mu sa wannan foton. Kana taɓa foton zaka ga ya kawo mashi, ya ɗora mashi a wajen. A ƙasan nan kuma akwai inda ya tambaya zaka rubuta sunan album ɗin. To duk abin da kake so zaka yi rubuta, ko sunanka ko ma menene kake so. Misali bari yanzu ku rubuta Sani Boy TV, sai in je ƙasa. Duk wani fil na akwai wajen da zaka sa shekaran da wakan ya fito. Zaka iya sa kuma album artist, sunan ko mawaƙin, track number nawa ne a cikin wani album da aka cire, ka dan yi comment akan wakan, da abin da kake so dai. Bayan ka gama yi, idan za ka yi save na wannan foton ya zauna a sama, sai ka taba wannan alaman tag editor poster na shi karamin da ke gefe, sai ku taba shi. Za ka gana wannan yan loading din, daga nan zai rubuta maka cewa shikenan ya gama. Za ka ga ya kawo maka wannan abun. Daga nan sai ka fita kawai ka je ka duba a jerin waƙoƙin naka da suke cikin wayan ka din. To dai gashi na wakan, bari mu gura play din shi ko ni. Kun gani foto ya riga ya hau kan wannan wakan nan da kuke gani a hali yanzu. To da haka ake sa foto a jikin waka cikin sauki ba tare da bata lokaci ba. To sai mun sake da wani sabon bidiyo da zan sake kawo muku a nan gaba. Kada ku manta kamar ga muku dazu ku yi subscribe a wannan channel din, saboda akwai bidiyoyi masu muhimmanci da kuma masu amfani da dama da suke zuwa gaba, saboda kada ku rasa, kuma in ce kada ku missing nasu. Nagode, sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.